Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Albishirinku 'yan uwa ɗaliban ilimi. In kunnuwanku dubu-dubu ne, ku ƙara bibi ku sha labari. Shahararriyar makarantar nan wadda ta yi fice wajen ba da horo na fannonin addini daban-daban, wato Alfasaha Institute Online. Ina kuke masu sha'awar koyon harshen Larabci? Shi kuma wannan ana cewa ne makarantar Alfasaha ta shirya muku wani ba da horo na tsawon wata 3 akan koyon harshen Larabci ta hanyoyin sadarwa, wato alli. Wannan karatu ya kasu ne har aji guda 5. Aji na farko koyan ta da baki na Larabci tun daga farko, tun daga alifun, ba, ta. Aji na biyu koyan haɗa harufan Larabci da iya karantawa da kanka. Aji na uku karanta rubutun Larabci ko da babu wasali. Aji na 4 koyan nahau na Larabci, wato grammar. Aji na 5 shine karatun littafin nahawul wadih. Domin rubuta sunanka a wannan makarantar mai albarka ko kuma neman ƙarin bayani, sai ka tuntuɓi waɗannan lambobin masu zuwa kamar haka: alamar ƙari 2 7 88 70 66 80, ko kuma alamar ƙari 2 3 7 65 71 45 842. Na mutanen Nijar, Najeriya, Kamaru, Togo, Algeria, Libya, Cote d'Ivoire, Saudiya, Gabon. A duk inda kake daga cikin waɗannan garuruwan za ka iya mana magana ta saman WhatsApp kamar haka.